Beats Karama Records. Usman Aisa mai guwa SL Rabi'u Nuya masarki Isa haƙe Ibrahim mukutar yamke baiwa daga Allah yan uwa waka sana'a ta zamo gurina idan dai dare da rabuwa kan ce rabona za ya iso gurina abin da ya tsara maka Allah ba za ka guje ba shari kairi in dai ka yau kana dole ka girba baiwar waka kai ne ka ban wasu rai bai so ba ta zama sana'a gona ni ai ba zan karya ba baiwa daga Allah mu haɗe kai jimla Usman ne na ku ai same go masoya a gona kunera bako ta farko zan daɗa azama sakonni na ɗauko magana ce akan masoya na ni ba ni shakku komi zan yi don ku abuna ba kamar ku ni ne na kudin nan SL Rabi'u ga amona sarki ban musa ba karkai ya hasada rike Allah ka kauda zamba a shi dan halin ka jarin ka zancen manazarta ani na buga na yaran Hausa in zan karanta a dan duniyar gana gane ba matabbata ba kowa da na samu da masoya ba ma rabe ba abin fari na shi ne furtina in zan nazari na ban yi mummuna kowa da akwai tasa bai wadda take kansa ilahu yake basa asan da kwamin tasa gani da masoya ni isa gaba za mu rabe ba